Mama. What is wrong? We'll stand there. Stay here. You will come over here. Hey, about 30 seconds. Your hand and watch this Yes, guy, when are they going away? We're not going anywhere now. Where are they go now? When I move back. Where's the mic? I'm bringing it.
To akwai babban dalili. Na so ku saurare ni. Shekaru 10 da suka wuce, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka haɗa gwiwa aka kafa jam'iyyar APC. Zatonmu, tsammaninmu, jam'iyyar APC za ta kawo arziki da ci gaba da zaman lafiya a Najeriya. Sai ya zamanto bayan shekara 10 abu sai ƙara lalacewa suka yi. Muka rasa samun zaman lafiya. Muka zo aka samun fadace-fadace. Arzikin tattalin arzikin ƙasarmu ya zo ya lalace. Shi yasa shekara ɗaya da wuce na faɗa wa mutanen Najeriya a saurara don Allah cewa za a yi sabuwar tafiya, amma a lokacin ban ce inda sabuwar tafiyar nan za ta kai mu ba. Sai da muka haɗu mu waɗanda muka kafa APC da waɗanda muka kafa PDP da sauransu, muka zauna muka tattauna yadda za mu dawo da zaman lafiya, za mu dawo da tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaban ‘ya'yanmu da jikokinmu. A nan ne fa muka zabi jam'iyyar ADC, muka ce ta zamanto jam'iyyar da za mu kawo muku domin mu tabbatar muku da abubuwa da dama. Na ɗaya, haɗin kan ƙasar nan. Na biyu, zaman lafiya a kowane ɓangare a ƙasar nan. Na uku, tattalin arzikin ƙasar nan za mu dawo da shi. Ku iya tunawa tsakanin 1999 da 2007 lokacin da muke mulkin ƙasar nan, Najeriya ta zamanto ita ce na ɗaya a tattalin arzikin ƙasa duka Afirka. Yau mun dawo muna namba 5. Baya muka yi ko kuma ci gaba? In kuwa baya muka ci gaba muka yi, to ya kamata mu haɗa kanmu mu tabbatar da mun dawo da tattalin arzikin Najeriya ya sake zama na ɗaya a Afirka. Wannan ba zai faru ba sai mun yi abubuwa da dama. Na ɗaya, ga jam'iyya da mun kawo muku. Na biyu shine kafa ƙananan hukumomi a kowane jiha. Na uku, kafa gwamnatocin jihohi. Sannan na hudu na ƙarshe shine mu kafa gwamnatin tarayya. Don haka ga mataki na farko shine kafa local government. Ga Dr. Moses wannan nan talikin ku zaɓe shi. Yadda kun amince. Na biyu shine ku tabbatar da kun yi rijista. Yanzu rijista ba sai ka je wani ofis ba, akan wayanka za ka yi rijistan jefa kuri'a. Akan wayanka za ka yi rijistan kai memba ne na ADC. Ba sai ka je wani wuri ba ko ina babu. Don haka ku tabbatar da waɗannan matakai kun ɗauke su. To
to bari dawo alkawari da zan nauka a madadin amata da farko tukun mun san sana'u mun dauki alkawari za mu gina muku kasuwanku ta musamman kasuwanku na musamman yadda za ku yi sana'a. Na biyu, harajin da gwamnatin nan ta zabga muku wallahi za mu rage. Abin da mutane ba su fahimta ba, idan ka rage haraji nan ne fa za ka samun arziki. Ba in ka zabta haraji kai tsammani za ka samu arziki ba zai yi ba. Amma wannan gwamnatin tun da shike gwamnatin barayi ne, tun da suke gwamnatin barayi masata, kuma gwamnatin azzalumai ne, sun zo a sana'ar naku inda kuke samun abinci kula da iyalin, sun zo sun zabta muku haraji wanda ba za ku iya biya ba. Don haka mun ɗauki alkawari za mu yi muku kasuwanci wurin da sauƙin na musamman na biyu kuma za mu rage muku haraji kan sauƙin sana'a. Don haka domin ci gabanku da kuma ci gaban iyalinku muna fara zaben ciyaman na amak. Idan ba ku gane ba, ta fi yawancin jihohi na Najeriya yawan mutane. Waɗanda suka yi rijista za su jefa kuriya a amak sun fi miliyan ɗaya. Yawancin jihohi ba su wuce 500,000 ba da sauransu. Don haka amak tana da muhimmanci kwarai da gaske a wajen siyasa kasar nan, a wajen tattalin arzikin kasar nan, don haka ba a bane wanda za mu dauka mu yi wasa da shi. Don haka ina roƙon ku, ina saurara da Allah, ina roƙon ku zaɓi jam'iyyar ADC, zaɓi Jokamo a matsayin ciyaman na Amurka da kuma sauran duk ƙananan hukumomi na FCT. Na kuma fata za mu sake dawowa mai murna ga wannan zaɓe da za a gode muku kwarai da gaske. Assalamu alaikum. ADC! Chairman!